ci gaba da samun sabbin labarai gami da nishadi, ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawa kamar haka. Shugaban 'yan ƙungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau cewa ya yi ba za su sake kai hari Najeriya ba inda Lieutenant General Tukur Buratai zai yi saranda. Ku danna subscribe a kan tashar mu sannan ku ci gaba da bibiyan mu domin samun ingantattun labarai da cikakkun labaran. Shugaban 'yan ƙungiyar ta da kayan bayan wato Abubakar Shekau cewa yake ba za su sake kai hari Najeriya ba idan shugaban sojojin Najeriya wato Tukur Buratai zai yi saranda. 'Yan kungiyar tada kayan baya wato Boko Haram sun amince akan cewa za su ba wa 'yan Najeriya haƙuri inda har Buratai zai yi saranda daga kai musu farmakin da yake. Kamar yadda jaridan Vanguard suka rawaito akan cewa shugaban kungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau ya amince da cewa zai yi saranda kuma sannan zai ba 'yan Najeriya haƙuri inda har sojojin Najeriya za su yi saranda daga kai musu farmaki. Shi dai Abubakar Shekau shugaban kungiyar Boko Haram cewa yake yana neman so yake ba 'yan Najeriya da kuma shugaban ƙasar Najeriya haƙuri akan mutanen da suka kashe da kuma abubuwan da suka yi inda har 'yan Najeriya za su amince su yafe musu, sannan kuma inda har shugaban sojojin Najeriya wato Tukur Buratai zai yi saranda da kai musu farmaki. Wannan dai ya samo asali ne sakamakon irin barin wutan da 'yan Boko Haram a cikin 'yan satin nan suka samu daga shugaban kasan Chadi yayin da ya buɗe musu wuta kuma sannan ya fitattake su suka gudo suka shigo Najeriya suke neman mafaka. A wani bidiyon da shi da shugaban kungiyar Boko Haram Shekau ya saki bidiyon ne yayin da aka fasara bidiyon da harshen turanci yake cewa za su yi saranda sannan za su ba wa shugaban kasar Najeriya haƙuri idan har zai yafe musu za su zai na kai hari kasar ta Najeriya. A wani jaridan kuma sun ƙara rawaitowa akan cewa mai girma shugaban sojojin Najeriya kare sake yi saranda saboda ai shi shugaban kungiyar sojojin Najeriya idan ya ce zai yi saranda sannan su kuma 'yan kungiyar Boko Haram kamar ƙarya suke wata dama ne suka samu sau suke idan suka ba da haƙuri aka yi ƙasa da su aka janye barin wuta da kuma sojojin da aka zuba musu su kuma daga nan za su fara ƙoƙarin lancin wani sabon atakin da su ci gaba tarwatsa mutanen Najeriya. A wasu jaridan kuma sun turo akan cewa tabbas dai shi dai shugaban kungiyar Boko Haram wato Abubakar Shekau ya ji barin wuta ne, ya yi barin wuta shi yasa kawai ya amince yana neman yafiya ga 'yan Najeriya da akan cewa su yafe masa, sannan kuma yana so shugaban ƙasar Najeriya da ya yafe masa akan wayannan ta'asa da kuma abubuwan da suka yi. Sai dai wasu jaridun kuma su ma sun ƙara rawaitowa cewa kar mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya sake ya amince ya yafe wa wannan shahararren ta'addan, sannan kuma shi ma Lieutenant General Tukur Buratai kai ya sake ya ce zai saranda tunda ya yi yunkuri kuma sannan ya yi aniyar cewa sai ya ga bayansa da har ya je tare a cikin dajin Sambisa ya ci gaba da kokarinsa da kudirin da ya dauka na aniyar sai ya ga bayansa. A nan ne muka kawo muku karshen labaran. Ku danna subscribe akan tashar domin za mu sake muku bidiyon nan da gobe ko jibi. Sannan muna so kuma ku danna subscribe kuma na comment mu ji yanayin ra'ayoyinku kamar yadda wasu da dama suke yawan faɗin ra'ayoyinsu. Wasu dai sun ce cewa daga cikin wanda suke turo mana ra'ayoyinsu wasu sun ce cewa ƙarya yake yi ba saran da yake so yi ba, wataƙila akwai wani sabon tukun da ya shirya ne. Wata kuma kamar yadda ita ma ta yi comment ana ce mata amnesty ita ma cewa take ƙarya suke yi don ba su da mutunci kamata ya kashe su gaba ɗayansu sakamakon irin ta'asan da suka yi a Najeriya. Akwai wani shi ma na ce masa Abubakar Ismaila shi ma ya danna mana na ra'ayin yayin da yake cewa ƙarya suke ɗan Boko Haram ai ba Allah a cikin zuciyarsu sannan kuma ba iman a cikin zuciyarsu, kawai sun yaka ne su suke su karasta da wani sabon tashin hankalin. Kuma muna so kuma na comment sannan ku danna subscribe domin mu je ɗan irin naku da ra'ayoyin. Kar ku manta ku danna subscribe akan tashar mu mai suna Gido 24 TV saboda sake muku wannan bidiyon da shi kawai yake furci kuma sannan yake roƙon 'yan Najeriya da shugaban ƙasa akan cewa su yafe masa, sannan in dai Buratai ya amince ya yi saranda su kuma da su daina turo wa 'yan Najeriya.